Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Yau game ɗin da na zo muku da ita shine game ɗin Spider. Wannan game ɗin nan gaskiya yana da matuƙar kyau, zai yi matuƙar burge ku. To ɗan uwa, kafin na nuna muku ta yadda za ku ɗauko ta da ta yadda za ku yi wasan ta, ina roƙon ku idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗina mai suna Game Tech Channel, za ka ga wata alaman da aka rubuta da jan rubutu subscribe ɗin nan, da ka taimaka ka taɓa min ita. ɗan uwa, bayan ka taɓa ta, da ka taimaka ka zo ka kai ta all ɗin nan, da zarar mun yi sabon bidiyo kawai za a dinga sanar da kai. Amma idan ka riga ka yi min subscribe, idan ka kalla bidiyon nan ya burge ka, da ka taimaka ka taɓa mar wannan alaman ta like ɗin nan. Wannan game ɗin nan kai tsaye zan ajiye muku link ɗin ta gurin description. Idan ka duba gurin description baka same ta ba, kai tsaye za ka fito daga YouTube ɗinka. Bayan ka fito daga YouTube ɗinka, kai tsaye za ka shiga Play Store ka haka. Bayan ka shiga Play Store ka ya buɗe ma, sai ka zo gurin searching ɗin nan, sai ka zo ka rubuta Super Hero Fighter Revenge, kai tsaye haka, ta yadda na rubuta muku a jikin screen. Kamar yadda kuke gani zai fito ma, gashi nan shine na farko ɗin nan. Sai ka taɓa shi. Ni na riga na yi downloading, shi yasa ya nuna mun fuskan nan, sai ka yi downloading ɗin shi. ɗan uwa, bayan ka gama downloading ɗin shi zai nuna ma fuskan nan kamar yadda ya nuna mun yanzu. Kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan alaman ta open ɗin nan wanda kake gani. Kai tsaye bayan ka buɗe shi za ka jira shi ya gama. Gashi nan ya buɗe kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya buɗe, sai ka zo ka taɓa wannan alaman ta play ɗin nan haka. Bayan ka taɓa alaman ta play ɗin nan kamar yadda kuke gani yana harbin ka, za ka zo wannan shine control na tafiya kamar yadda kuke gani. Wannan alaman hannu ɗin nan shine za ka yi bugu da shi kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan. Wannan game ɗin nan gaskiya babban game ne, amma kwata-kwata baya tsayawa, baya hang. Kamar yadda kuke gani gashi nan, gashi na gama da su. Kai tsaye alaman good. za ka zo ka danna wannan alaman ta cancel ɗin nan, za ka je wani level kai tsaye. Kuma zan danna alaman kan buɗewa kai, kamar yadda kuke gani ina ta dukan su kawai. Idan kana son ka yi tsalle kamar haka, za ka danna wannan alaman ta mutum ɗin nan. To ɗan uwa, kamar yadda kuke gani a nan ne na kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar bidiyon nan yayi tsawo sosai, to ta haka ne za ku yi wasan wannan game ɗin nan. Kai tsaye idan kana da wata tambaya za ka iya ka rubuta mun ita a ƙasan bidiyon nan, ma'ana gurin comment. Na gode, sai kun ji ni a bidiyon gaba.